Ya, kin ga fa yanda nake fa. Anya ko zan zo gurin ki haka. Ai mummuni wurin idan haka da kaunar ka nake kwana. Mun zo. Ka ga sarki. Ka ga wanda gurin ta ce da ni. Ashe akwai kauna. Ke me dalilin ki na faɗa haka? Dalilin na ce akwai kauna. Tegiya. Kai ban waya kasar rufe an gama nan gurin hiririta ne. Ina. Gani ta gani sai kai koshi. Shi ne kike cewa. Na kara burge ka. Okay to ba damuwa. Kai fofotu. Yake ci amma da zu. Kyale mu ko sun kama za su kyale mu. Kuma na fahimci kai munafiki ne. 442 ya dawo. Na gani a talabijin. Kai ashe ba ka da kunya. Ya dawo. Ba ma jin magana 442 ba ma jin magana. Allah tsare mu gaba ha. Ke wallahi kake sake raina ya ɓaci. Zancen fashin ka ba za na tuna maka ba. To kai yanzu ka dan sarki. Wani na so kana so ba yake nan. Da ma wani bai fara ba ha. To shine yanzu ya ba yake nan. Da ma wani bai yi musu ba. Da wani bai tana ba. To wai kai kawo dan sarki wai menene ya ɓata ma rai? Babu shi haka sai da dalili. Okay, to me dalilin naka? Ga kudari na ajali na ne.